Goma shi ba mu gani. Allah taimaka ka mai. Ba sa ka ba. Da aikin na ke da. Abun ba mu ya ba. Abun ba mu ya yau. Da taushi ya kuma ka. Amin baba. Allah ta ga. Amin baba. Da ke ne ma ta ga ni da mai. Baba. Nawa za a kai? Kudin aiki ne na baba. Daga ɗan ƙarami ne. Ɗan ƙarami? Eh. Ba Allah ka kashe ka tausaya mu. Allah na tausaya mu. Daga ɗan ƙarami. Ɗan ƙarami ne kuma ba. Ko ne sai a kuma na san matsala. Kai dai a taba a daina kuma ya. Dan yanzu ma za mu je muna kwakurawa nan ne garin kwaki ne nan muke samu mu sarrafa muka sarrafa kwaki yau jama'a ya mu kafin ai ba ta zo daidai da zama baba a garin kwaki in shi ma na samu ai lafiya lau mama ma tana can tana jira ai to ba Allah ai baba kawai shi kenan ba matsala gaskiya ka kin kai na gode baba na gode Allah ƙara arziki
Ai ya ka da kula a gudu ba. Wannan to wannan da ba ka hankali ba. To Allah ku yi ke mu dai kakan. Baba ya maka ne baba. Wannan kiro ma baba. Garin kwakin baba. Fada mu, garin gaji ko? Fada mu, son kai ga yanda zan garin gaji. Fada mu. Kike ma kika ba. Ai mun ga mu kike ba kike ba. Kike ba kike ba. An samu matsala. Ba akwai. Kin samu matsala kin samu matsala. Ba san wahala. Ba san wahala. Baba cin garin kwakin ba wahala. Baba cin garin kwakin ai ba wahala ba. Ba kamar da ba. Wace ce garin ka samu ba tuwa baki ne. Barka da zuwa. Ya aiki. Ya gida ya yara. Wallahi uba wani gidan wannan tsohon. Wallahi Allah uba. Uba Allah ya hakuri. Uba masa kayan da ke uba wannan fa. An kawo mana lalo kenan. Wallahi. An kawo mana abokin wallahi. Za ka komai. Ba irin wancan bane. Wancan da yake garin ne. Wancan da yake da na kawo shi. Ka ganci. Allah sa wannan bai da shi bane. Garin kwaki. Garin kwaki ba. Ba garin damuwa. Amma za a cikin aiki, a cikin aiki, a cikin aiki, cikin aiki. Cikin sai cintiya ba aiki, ba aiki. Malam, kai, tanko. Ya ci garin kwakin nan da kyau. Yawa, kar ku wasa, kowa shi cokali, ya ci gari, yawa. Haka da zuwa, cokali aka ci gari, wannan da cokalin ma'ana ai. Kuma da cokalin ne ko wannan ana ai. Baba. Ba ran kwayo kwayo kace ba. Tun ya ce da riga na ce ma da abin da muka zo ka gani sai da kai hakuri da shi. Ka ce ka zo na gaita ni ba aiki ka zo ba. A'a. Rabu da shi. Soke mana irin dan iska baya. Haka shi ma wancan dan iska ba haka zo mana ba. Soke rabu da shi hauka. Wallahi za ka ba gurin nan. Za ka ba gurin nan wallahi. Wallahi za ka ba gurin nan. Ana wannan babban iyo a ce da za ka ji na cokalin. Wannan cokalin da golo ma guda bai shiga ba. Auta ce. Ya bai waya. Auta rike da mai gida ne. Auta. A ji hannu na mai zaki cin garin baki. An ga ma sama muke samu. An ga ma sama shahada muke samu. Ba da shi da babba. Mu ma da babba muka fara. Banda tsuwa ta kama mu. Abin. Zan nemi wuri. Ga wancan sabon yaron da na kawo zai yi abin arziki. Wala in bai yi abin arziki ba. Garin ba wallahi. An ba bai. Ka wuce na gaba sabon yaro. Na ce ka je ka bashi aiki. Wala an kai wasa na gaba wurin nan. Ada, kuma iska. Haba, haka ake yi. Wuce ma da iska da dauki. Wallahi in bai aikin arziki ba, zan kore shi ba gurin nan. Wallahi sai ba gurin nan. Abin lahi la ilaha illa shi ya sa wancan tsohon da ya tattan kwari a shi. Duk dutse ne wallahi ya halaka shi. Ya baba?
Dan kunya banza ba. Kuma kamar rashin kunya banza ba. Ya guri. Allah zama ku sani Allah zama ku zama ga wani ku gudu mana zama ku gudu da Allah zama fara so magana sai shi zaman nan zama ku fara sai Allah ku gudu mana wala gudu da Allah zama wala gudu da Allah zama wannan mana zama mana mu gaishe da Allah mu gaishe ko gudu da Allah lafiya? Lafiya. Malam me kira maka? Bari ba shi. Allah ya zuba ganin mu. Yawa haka ake. Yana ma ka san bakan lafiya zo aiki. Auta da biriji. Wala biriji. San bakan lafiya zo aiki. Masu lafiya muke ne ba. Bani wani abu da kuke ba baki haka ba. Buri ya kula da hakuri na rawa yake. Ba ma ballan duniya. Ba ku ka ji ga dakon. Kuma sun musu ta ci ma. Allah ya isa. Malam ka karci malam isa. Malam ka karci malam isa. Malam ka karci malam. Wannan ne. Allah ya saka ni. Ka kudi sai mu jira uga. Kai dan wannan ne. Garin kwakin kuma garin kwakin Allah hada ka da shi. Kai zai Allah zai hada da garin kwakin. Kai ci shi. Can kala ruwa. An gura ba ku sa masa tax ta kwakin mutane. An fara cin garin kwakin. Kai da bai kan ga. An fara cin garin kwakin. Allah ya saka ni da kai. Allah ya saka ni da kai.